Mukarram Dauda Ya'u. To alhamdulillah a wannan rana muna tare da Mukarram Alhaji Dauda Ya'u. Muna ma barka da zuwa wannan shiri na in ka ji wani. Barka da kai. To da farko masu sauraro za su ji takaitaccen tarihinka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni sunana Mukarram Dauda Ya'u kuma an haife ni a Azare a unguwa Sardana Road shekara ta 1995 kuma na yi karatu tun daga matakin nursery primary a makaranta FGC Azare, sannan na je na yi secondary school dina a wata private school ana ce mata Al-Amin Academy, sannan na tafi jami'a ta cikin garin Bauchi wanda take da campus a nan Gadau, wato Bauchi State University kenan Gadau. A nan na je na yi BSc a biochemistry kuma na gama 2019 kwarai. To masha Allah. A dai kenan wannan. Malam Mukarram muna ma barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Na'am, alhamdulillah. To yadda aka gabatar da gwagwarmaya ta karatu, neman ilimi na boko, kuma mun san da gani an hada da ilimi na addini. To bayan an gama shan gwagwarmayar neman ilimi a halin yanzu wace gwagwarmaya ake yi domin gudanar da rayuwa da izinin Allah? To da kace gwagwarmaya, gaskiya mun sha gwagwarmaya saboda na shiga gwagwarmaya ina ga tun ina bai fi shekara 13 ba. Lokacin babana ya rasu 2008, shekarar da zan gama firamare ma kenan, ban ma gama firamare ba ya rasu. To tun daga wannan shekara ya zama muna gwagwarmaya da ni da yan uwana tare da mahaifiyata, gwagwarmaya akan karatu da sauran abubuwa na rayuwa. To gaskiya an sha fama tun daga wannan mataki, kuma mun yi zama na kasuwanci tare da yan uwan mahaifina. Mun koyi sana'o'i musamman wanda muka gada daga gurin iyayenmu na sai da magani kenan, chemist haka. To na yi shekara 13 ina wannan kasuwanci na chemist tare da ɗan uwan mahaifina da sauran yan uwana. To gaskiya mun sha gwagwarmaya ta rayuwa kala-kala, kuma har yanzu ana kayi, don yanzu haka ma muna matakin mu kanmu zan mallaki nawa shagon na kaina chemist nan da 'yan kwanaki insha Allah. To wannan kayi wani bayani kan gwagwarmaya ta sana'a. Na'am. To a addinance kuma wace gwagwarmaya ake yi domin bawa addini gudunmawa? Gaskiya akwai, saboda gaskiya mun taso a gida ne na malamai za a ce. Kakanmu malami ne wanda ya ƙarar da rayuwarsa cikin hidima ta addini. Kusan haka shi ma mahaifinmu kuma ya ɗora mu a kai don karatu. Mun yi tafiz ta ƙur'ani nan gidan Malam Isa Tsoma, mun yi karatu mai zurfi a cikin ƙur'ani da sauran lamura, kuma mun zauna tare da malama kala-kala a cikin sha'ani na addini. Kuma yanzu haka akwai abubuwa da yawa da ake yi na isar da saƙonni na addini, musamman ma layin da muka ɗauka. Ni ɗauki layin shi'iri na waƙoƙi don isar da saƙonni na addinin ta wannan fagen, saboda mun taso a gida ne na ɗariƙa da faila da sauran abubuwa irin wannan. To gaskiya akwai abubuwa da yawa da muke wurin isar da saƙonni na addinin, kuma muna mu'amala da mutane ta wannan hanyar, mutane kala-kala, mutane daban-daban. To gaskiya akwai wannan ma famar sosai muna cikinta. To masha Allah. Kamar da kai mana bayani akan cewa abin da shafi sha'ani na kasuwanci na chemist ka gada ne tun wajen iyaye da kakanni. Na'am. To kamar wannan sha'ani na shi'iri na waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin shi ma gada kai ko kuma a'a sha'awa abin ya baka sai ka so a ce kai ma ka kasance ɗaya daga cikin sha'iri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gaskiya ba gada ne ba, zan iya cewa sha'awan ne, kuma ni kaina da farko ma ban san ma zan iya ba. To nakan zauna ni kaina ni ga ina yi ni kadai,
ko na rubuta na gyagar takardar ma na jefar a bai ƙarshe dai kuma har ta zo ta mukan je mu gwada a wurin da ake bugawa ma'ana studio, to sai muka kuma saƙon yana karɓuwa yana isa. Amma dai gaskiya ba gada ne ba, sai dai ina tare dama da waɗanda suke gwagwarmaya a cikin sha'anin shi'iri na yaba manzo Allah da sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice, na'am, waɗanne irin nasarori ka samu a cikin sha'anin kasuwancinka da karatunka da kuma waƙoƙi ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gaskiya akwai nasarori, saboda in aka duba a baya a sha'anin kasuwanci a ƙarƙashin wani nake, yanzu kuma an kawo matakin da zan mallaki nawa, to kaga ci gaba ne. A sha'ani na karatu mun yi karatu daidai gwargwado a fannin abin da ya shafi addini, tun daga kan Ƙur'ani da sauran littattafai, alhamdulillah mun samu daidai gwargwado. Sannan a fannin boko mun kai matakin mun aje kwali na digiri, duk da ba mu samu aiki ba, to kaga akwai ci gaba. Ke ka samu aiki kwai? To kuma alhamdulillah shi ma sha'ani na shi'irin shekara ta ne yanzu shekara 3 da fara shiga studio da buga waka. Amma a kallanta rubutu dai na rubuta a takarda yaban annabin ajiye, zan iya kaiwa yanzu tsawon shekara 10 ma na kan rubuta na ajiye. Amma a cikin wannan shekara 3 da na yi ina buga waƙoƙi, ta kai gaskiya an samu sanuwar da ba iya cikin garin da nake ba, cikin yankuna da yawa muryata ta shiga wasu guraren har sun san fuskata da sauransu. To alhamdulillah. To kalubale fa a dunkule faɗa mana kalubale biyu da ka ci karo da su a rayuwar da baka manta da su ba. Gaskiya akwai kalubale. To da kace kwaya biyu, to zan iya cewa a fannin karatu zan iya cewa rashin mai tagazawa wadatacce, mun samu wannan tsaikon na rayuwa. Da rashin mahaifi da muka samu, babu wanda zai dagaza mana. Mahaifiyar mai ta fama da ɗan albashinta da take samu da sauransu har muka mallaki waɗannan ɗan nasarorin cikin karatu. To a fannin wannan shi'iri da muke yanzu kuma, abubuwa da muke fuskanta na ƙalubale gaskiya ba za ma su faɗu ba, kawai sai dai mu ce alhamdulillah, an gode wa Allah. To malam mukarram wanda ake mankiya da akarami, na'am, me ka fi so ne a rayuwarka a halin yanzu? Gaskiya ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son annabi babu wasa. Ina son. To in Allah baka dama, menene babban burinka? To babban burina a rayuwa shine ya zama in an tuna manzo Allah a ce za a tuna ni a cikin masu masa yabo, ko da a lahira ne. A ce wannan an dai an ce manzo Allah, to a ce ga wani kuma mai yabansa ne, wani yana yabansa. To ina so wannan. A dunkule, na'am, wata shawara za ka ba wa al'ummar musulman duniya gaba ɗaya? To shawarar da zan ba mu shine gaskiya mu dinga kyautata junanmu zato, mu daina zage-zagen junanmu, ko da ra'ayi ya bambanta da wasu abubuwa na aƙidu da sauransu, mu daina zage-zage a junanmu, mu kyautata wa junanmu zato, mu dinga yi wa junanmu fatan alkhairi. Kowa ya ga cewa ɗan uwansa ne, kuma yana so ɗan uwansa ya shiryu, ya sadu da Allah, ya sadu da manzo Allah, ya samu aljanna, ya samu ɗaukaka, ya samu duk wani abu na alkhairatu. To wannan shine gaskiya shawarar da zan ba wa ƴan uwana baki daya. To wani fatan alkhairi zaka yi wa iyaye da malamai da kuma jagororinka na rayuwa? Gaskiya ina musu fatan alkhairi mai ɗimbin yawa a nan duniya da kuma lahira. To ka yi gabatar da tarihin rayuwarka, amma baka taɓa ɓangaren abin da shafi iyali ba. Shin ko sha'iri akarami yana da iyali ne, ko kuma dai ana jira ne? Ina da mata guda ɗaya, ina da yaro guda ɗaya. To masha Allah, wani fatan alkai za ka yi wannan gidan talabijin da ya zaɓe ka a wannan rana ta jajiberin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gaskiya na ji daɗi matuƙa, saboda kyautata min zato aka yi da kuma girmamawa, an girmama ni. Gaskiya na ji daɗi matuƙa, kuma na yi muku gaskiya fata alkhairi. Allah ya ɗaukaka gidan wannan TV, albarkar manzo Allah. Alhamdulillah, masu kallon mu tare da sauraron mu nan muka zo wannan shiri na taɓa kalashe, cikin shirin mu mai taken in ka ji wani Hausa suka ce ba banza ba, tare da malam Mukarram Dauda Ya'u, ɗaya daga cikin sha'irai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
kuma masani kan ilimi na bada magunguna a bangaren layin bature. Muna ma barka, muna ma fatan alkhairi. Kasance da tare da Raihan Online TV domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye na addini da ilmantarwa da faɗakarwa da al'amura na ci gaban rayuwa. Ni ne naku Musa Rabi Ilasu, sai an ji ku na muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.